Zum ta zo aski kun ganta nan. Ta ciro wannan bakin na da ta ce mata aski mata soft side na fara yayyanke mata gashin. Na ce sai na rage wannan gashin. Ko kina so ko ba ki so sai na yayyanke miki kai. Na fara rage shi. Na zo na fara mata afro. Na fara soft side a gefen ina a aske mata ƙasa na. Na bi na a aske mata tun daga ƙasa nan na bi shi. Na sa mata relaxer na fara shafawa. Naga ta lamshe ido na ce mata a kusa da kunanta da zafi. Ta ce min a'a, na ce mata da daɗi. Sai ta buɗe idonta. To kuwa shan na zo ina mata kabin. An zo aski ya taho gangara. Na fara fesa mata wannan spirits ɗin. An gama aski. Daga nan kuma ta koma gefe ta dinga rawarta. Tana ta mamin duk waƙa da ta shigo. Ana mata bidiyo. Wai, ke ce ta farko ta ƙarshe. Ba ni ba yi wa mata aski.